Ramin Karya, Ramin Karya. Ni wallahi kana ban mamaki wani zuwa sai in dinga ganin sai in ganka da wacce yau in ganka da wannan. Me yake nufi? Ba komai, kawai dai duk da Allah ya tona min asirinka na ganka da wata zaka sha mamaki. Kin ga ni fa shakatawa muka zo wurin nan ba tashin hankali ba. Kin gane ai. In ba haka ba wallahi zan iya tashin tafiyata. Ko kin kawo ne dan ki rika mun fada da yayin in za a shi ki sha. To Allah ya baka hakuri. Kina wani wayo. Assalamu alaikum salam. Sannun ku. Yawwa, sannu barka da zuwa. Haba Minat, me haka zaki jefo man kwalba? Yanzu ki same ni fa. Tambaya na kake me haka? Ai so nake in same ka yanda zaka gane kai kuskure. Kamar ya nayi kuskure, me ne maki? Wace ce ita da har za ta shigo ka ce mata sannu da zuwa? Me haɗin ka da ita? Yanzu kawai dan na ce mai sanar zuwa shine har zaki jefe ni. Wannan shine babban matsalar ki. Ba kya tunani yayin da zaki yanke hukunci. Me a ciki kawai dan na ce mata sanar da zuwa? My love. Dan Allah ka yi hakuri abin da na maka. Wallahi ba zan yi hakurin ba. Ko da yaushe sai ka rika disgana a cikin mutane sai ka ce ni kaɗai ne mai budurwa a duniya? Dan Allah ka yi hakuri. Ni kaina wallahi ban san me yasa bana iya control din kaina akan kishin da nake ma dan Allah. To shikenan, kada ki iya controlling kan naki. Wata rana idan ke kashe ni ai shikenan. Wallahi ba zan iya kashe ka ba, amma tabbas yarinyar da ta kuskura ta rabe ka, wallahi sai na kashe ta, ni ce ajalinta. Na ji mu je. Assalamu alaikum. Awalu. Na bacci na to mai daɗi. To za ka to katse mun? Wani irin zan katse ma tun ɗazu nake neman ka na je gida ina so in shiga ɗaki.
Na ga daki a kwanta sai neman ka nake zama sai kana nan. To na nan. To ni fa to garin nan ya riga to ya gama kulle mun. Ni fa ina ga to sata to fa zan koma. Sata? Mana. Lalle, kai ko me zai sanya ka sata wani? To yin wato mana. To ba don to yin sata ba? Ai laifin ka ne. Tun yaushe nake ce ma a wani, ka zo mu je mu ci gaba da aikin nafef din nan. Za ka rika samun na kashewa, kai ka ce ba za ka iya wayawa ne. Ai to digiri dina. To ai sai in je ta to tuka macin. Ai abun bai hankali ba. Shikenan. In digirin abinci ce ai sai ka ji kakanci. Amma kuma ina so ka sani. A halin da ake ciki a garin nan, in ka kuskura kai sata wallahi kashe ka za a yi. Allah ya to da ka ta. To ne yanzu. To da Allah. To ka bani wani abu kawai. Je ai in ci abinci. Dan kuɗi kam ina da kuɗi amma gaskiya ba zan baka ba. To me yasa? Saboda kuɗin aikin na ta biyu. A kuwa idan na baka ka ci to ka zama ɗan yawa ke ko? To ai ya to ai wuce. Zan ci. Ba to yawa bane. Shikenan ni dai yanzu ba zan iya ɗaukan kuɗi in baka ba. Sai dai mu tafi wajen mai abinci in siya maka ka ci. Mu tafi. Assalamu alaikum. Wainan suna nan ma? Fito mana. Fito mana. Yare. Normal. Allah ya sa lafiya. Me yake faruwa ne na ganke da ka? Me ka ɗauke ni ko in ce me ka maida ni? Wato da an gani dai kawai ba lafiya ba zaman lafiya ka maida ni kawai dai 'yan rigima. Kinga ni ba haka nake nufi ba. Kawai na ga abin da ban saba gani bane. Tunda ba kya goye jaka. Ko da sai nake goye wannan jahilin mahalukin naki. Beban nawa kake cewa jahili? An ce masa jahili, na rantse da Allah idan na ƙara ganin ki da shi ya san sai na cinna masa wuta. Ashe dai kana so na tunda kake kishi na. Ke dai kika sani. To, ka yi haƙuri dai. Ka ji? Yanzu ma zan yi tafiya ne, zan je Katsina. Zan je an so certificate ɗina na NYSC. Ina so zan yi sati ɗaya saboda zan biya gidan yayata. Kofa wai ta. Allah Ubangiji ya sanya dai ba sabis ɗin banza aka yi ba. Dan Allah my love. Dan Allah, kar ka kula wata. Kar in ganka da wata ko kuma in ji labari. Ka san kaf duniya nan gaba ɗaya kai nake so kuma ba ni da wani babban buri facin gana aure ka. Ka san fa zan iya komai a kanka. Ni fa idan kina faɗan maganar nan sai in ga kaman kina zargi na baki da ni ba ko? A'a, na yarda da kai mana. Ba haka bane. Kawai dai ina tunatar da kai ne. Ni na ji. In tashi ne daga wacce ne da Allah mu je ni ya raka ki. To ka ɗan yi murmushi wannan. Allah. Ka yi dariya mana. Allah. Ka yi murmushi. Tashi ne daga wacce ne. Ni sai ka yi zan wuce. In za ki zo da Allah mu je. Ni sai ka yi dariya. Wai musti kana ganin ba matsala da magababin yarinyar nan? A'a. Karfa garin neman gida a zuwa rasa ido. Ababan gishi ya kake wannan magana. Wannan fa dama ce a gare ni. Ta haka ne kawai yarinyar nan za ta yi ta zo ɗakin nan. Domin babu ta inda ban bullo mata ba amma ta ki fahimta ta. Ok. Shi yasa kake so ka fake da baban kenan.
To wallahi ba dai a ɗaki na ba. Dan bayan da za a je ɗaki na ka ja min kisan. Kamar ya kisan kai ban fahimce ka ba. Ka sani fa da zarar minute ta zo ɗakin nan. Wallahi komai zai iya faru. Da Allah share ka daina batun wata minute. Ai ba ta gari ta yi tafiya. Oh. Na gane shi yasa kake so ka cika rinka babba kake. Shine wana. Ai kakka da mu. Musti. Na? Baba ya ce ku shigo. Okay, to ba da ma bari mu shiga. Amaryata. Assalamu alaikum. Na wuni? A wani lafiya? A cikin kwaye Mustapha. Ni ne. Daman ne na sa kira ka. Saboda ina so kai waye. Ta. Da farko ni sunana Mustapha. Sunan babana Ibrahim Malari, amma Allah Ubangiji ya masa rasuwa. A sakamakon haka ne na dawo a wurin kawuna wanda shine yake rike da ni kuma shine ya zame min uwa kuma shine ya zame min uba. Sannan ina da sana'a, aikina shine tuƙin napep. To alhamdulillah. Allah ji ƙanshi da rama. Amin ya Allah. Na ji daɗin samun haka sakamakon kana da sana'a hannu. Amma Mustapha na so in tambayi ka tsakaninka da Allah. Kana son Khadija? Kana son Khadija? Ina son ta. Khadija kina son shi? Ina son shi dawa. To alhamdulillah. Tunda har kun fahimci juna kuna son juna. Ni ba zan dau abun nan da tsawo ba. A yanzu ina so ka daga waya ka kirawo kawun naka. Da ya zo a gama abin da za yi ka ba da sadaki wanda ba za a tsawwala a kai ba. Daura maka aure. Khadija ta zama taka. Haka ne, mu haka al'adar mu take. Gaskiya dai bari ya fito don wallahi tallahi akwai matsala. Yawa Mustapha. Launi. Lafiya lau. Alhamdulillah. Mustapha sai ka ce bako kai da gidan naku ka shigo amma ka rabe ka ce a mun sallama. Ni wallahi kawo haka nan dai kawai zai ce ya kirawo ka. Lafiya dai ko? Ya mai ɗakin naka? Kana lafiya kalau. A dama kawo na go ina so mu yi wani magana da kai. Ni kuma? Akan me kenan? Gaskiya kawo wallahi na yi matuƙar mamaki da na ga kawa da kuɗin sadakin nan. Bayan ka san bani da inda zan aje matan nan tawa. Ni kaina a ɗakin abokina na kira ne. Kuma yanzu ga wata ɗawainiya an zo an ɗora mu. Kai, Mustapha kenan. Ina amfanin tsilla-tsillan naka? Tintini ake cewa ka fito kai aure. Amma ka koma tsilla-tsilla, wannan shine maganinka. Shi kenan yanzu kawo. Yanzu taimako ɗaya nake so a yi. A kama min haya ko da ɗaki ne in samu in zauna da iyalin nan tawa. Mustapha. Kai, ni fa haushinka nake ji. Shi yasa na biya maka wannan kuɗin sadakin. Ba na biya maka bane dan ka ji daɗi.
Ramin Karya, Ramin Karya, Ramin Karya, Ramin Karya. Lallai dan matar nan. Ni ina tunanin bango na jingine da shi a shaidan ne. Wato ya zame in faɗin kari. Amma na san ta inda zan ɓoye. Insha Allahu ba zan ji kunya ba sai dai shi ya ji kunya. Watan wata rana za ya kure baɗi ba da rai ba. Ramin Karya ƙarshe ya zo ma ba da kyau ba. Masu mi dubara babu hali na yin gadara. Baka ba alaka da an gane ka a dinga ƙaura. Ramin Karya yawa zami ban Allah dan Allah ina son ka kai ni GRA ne no zan biya ka. Wallahi da yake na zo ɗaukan wani abokina ne ba tafiya ba. Ramin Karya bai zama tubali ba, inda rai da rabo ƙarshen sa ba zai iya zo ba. Ramin Karya Ramin Karya, Ramin Karya, Ramin Karya. Ko ta yarinya ha? Me mugun kyau? Na ganta, amma da Allah ina katsa tun da zai na ta jiran ka. Sallah na tsaya. Okay. Ina son yarinyar na fa. Kai awwal da gima ka ta cika yawa wallahi. Ha ba, kai in banda abin ka kana fama da kanka kai haka kana da lokacin wani kula mace? Me? Raban aure ne hakila. Allah. Mugun son ta ba. Ha niki. To in dai haka ne ka gane dama ta zo ta ce min in ɗauke ta in kai ta anguwar Rimi. Sai na ce ba zan ɗauke ta ba saboda na zo ɗaukar ka. To kaga yanzu sai mu je in ɗauke ta. Daga nan sai mu gane gidansu ko? Mu ɗauke ta kawai. Mana. Yawwa kaga yanzu sai ka yi addu'a Allah ya sa ta tashi. A wannan kuma babu ruwanka sai dai mu ji. Amma ya addu'a na sai da tashi. Dan tun da na canja batirin nan billahi allazi wahala nake sha. Yawwa ta. Awalu. Nan ne gidan. Wallahi. Ba shi mana. Ba shi. To na gode. Ba komai. Me sunanki? Amira. Nan ne gidanku? To shikenan. Mu ce. Ina, ai ba inda za mu sai ka bani. Budurwa ta ce fa. Na ruwa da budurwa ka ce, ai na san halinka. Wallahi sai ka bani. Da Allah in ba damuwa na ce ina son ɗan yi magana da kai. Da kai nake magana. In ba damuwa Okay, wai ne? Okay. Allah ya sa dai ba matsala ba ne ba. Awalu. Ka je. Okay. Kai na ne. To ba da. Ai ta shiga. Ka ji rabo. Awalu. Awwalu duniya sai Allah. Yau wani cikin ba damuwa ba? Kawai na ga ka burge ni. Allah? In ba damuwa.
ina son ka. Ok, to ba damuwa. To ka bani wayan ka saka maka number. Tabbas. Ka bata sabuwar nan ba. Ita ce na bata Walu. Sunana Amira. Ok, to ba damuwa Amira. Sai baka faɗa min sunanka. Sunana Mustapha amma an fice min Musti. Na gode. Gaskiya ne. Sai mun yi magana. To ba damuwa. Na gode. Na gode ma. Awwalu. Awwalu duniya sai Allah. Ya haka kare. Ai wallahi na ga ma wani ta samu. Ba sa mata rana ba ko? Ba sa mata rana ba wallahi. Ai ta riga ta amince ai. Ai tun muna tafiya. Ai na goni kallo. Kamar mun yi aure. Amma dai fa da ni fa ta amince fa ba da kai ba wani. Allah yana gaya ma ai ka bani to ta fada amma da ni wallahi. Ban gane ba. To ba musti. To wannan wani irin cin amana ne. Daga ka sha mun to kan yarinya sai ka ce kana son ta? Wai dama akan haka ka rike makwala da Allah su kan da Allah. Wani irin cin amana. Ita da kanta ta ce tana sona ba ina ce ina son ka ba. Saboda haka kaga sai ka je ka nemi wata. Ƙarya ne. To shikenan. Na rantse da Allah. To na san ta yadda zan bullo maka. Kawai ma ni. To daga yau kowa ya kama gaban shi. Shikenan je ka. Ai ni ne a sama kai a ƙasa. Ka ce kai dan iska ne, idan na san tafiya za ka yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da huta kawo. Yawa salam. Ina wuni? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya lau. Madalla. Dama na zo ne in gida. Ka zo gaishe ne ko ka kawo min korafin naka ne? Kawai na zo ne in gaida ka. Wannan kuma ba? Na kawo maka ne kai ce fa ne. Allah ba. Dan albarka. Dan albarka, Allah ya maka albarka. Ya me ɗakin naka? Wallahi tana nan lafiya kalau. Allah ya maka albarka. Dan albarka, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka Mustapha. Nagode wallahi, nagode. Dama kawai na dai gode in gaishe ka. Nagode Mustapha, nagode Mustapha. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Alhamdulillah. Wannan wai dan banzan yaron ni da nake kokarin in mishi gadan zare yana dauko wannan uban kudi yana bani. In ya iya ruwa ai bai iya tabo ba. Wallahi na san yadda zan mishi. Zai ga bari ga. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam.
Barka da fitowa. Barka ka dai. Ke kin ga da ke wata tafiya ɗas kawai hawainiya. Allah ko? Wallahi, aini ji ne kamar kake daina tafiyan nan wallahi. To ko in koma ne in sake in dai hakan zai faranta maka rai. A'a, ko ɗaya, ai ni ba zan so ki sha wahala ba. Allah ɗan lelan zuciyata. Kai. A ki zo wani abu? Ni fa jiya har mafarki ne mun yi aure mun je shopping da ni da ke sai siya min wani turare mai mugun kanshi. Har ka sa na ji kunya. Allah? Ai ke kin namijin da ya aure ki to tabbas ba zai kara mai kishiya ba. Da gaske? Kwarai da gaske. Allah ya sa. Amin ya Allah. Ma ka san menene? To kin fada. Mun yi magana da abba na. Ya ce yana son ya ganka. Kuma sa'annan zai ma baka kuɗi wanda zaka ja jari dai da sauran buƙatar rayuwa. Kuma sa'annan yana son ka turo da magabatanka saboda in za a sa bikin mu baya so ya daɗe. Kowa ka san menene? Har gidan da za mu zauna fa abba na zai ba mu. Gida? Ni? Shi Ramin Karya ba zai zama madawwami ba, watan wata rana za ya kure baɗi ba da rai ba. Ramin Karya ƙarshe ya zo ma ba da kyau ba, masu mi dubara babu hali. Hello, ranka ya daɗe. Hello, Hajiya ta fatan kina lafiya. Lafiya kalau nake. Kana ina ne haka? Wallahi ba na gida na dan tafiye wasu kaya ne. Oh. To. Gashi ina kofar gidanku amma bari in shiga cikin in jira ka a cikin gidan sai ka ƙara so. Dakata kada ki shiga. Daya ki ci daya. Ramin Karya bai zama tubali ba, inda rai da rabo ƙarshensa ba zai iya zo ba. Ramin Karya, Hello? Ramin Karya. Okay. Ni ce. Okay, to na gode yanzu na zan zo ansa. Na gode. Ya kike? Kun dawo kenan. Babu. Abin da ke faruwa ko? Akwai wanda bai da lafiya ne a cikin gidan? Ke, Allah ki kyale shi, kin san shi sarkin barkwanci ne kawai shirman sa ne yake. To, ya hanya? Hanya alhamdulillah yanzu nan na manta kai aka kira ni a tasha. Mu je ka raka ni in je in ɗauko yanzu. Mu je yanzu da taki dama na ga tana kofar gida. Tare za mu haje ko? A'a kai ka jira mu. Bari mu sauri ne. Kaɗan ya rage. Kin gane? A gaskiya na yi mugun mamaki. Irin wannan dawowa ta ba da ta ya kamata a ce kin gaya min. Ka babu wani amfanin faɗa maka. Isa ban sanin ma ba. Kamar ya ba amfanin sanar da ni. Mana, to me amfanin hakan? Kenan kana da wani shirin da ka shirya. Isa har kake tunanin don ban gaya maka ba. Ba wani shiri da na shirya ne. Kawai dai mu dai samu mu je mu samu karɓo abin nan ko? To, shi ne ni na kosa ni mu karasa gida fa.
Amarya. Ba kya laifi. Ko kin kashe abokin mai gida. Wanda ba kifa. To ko ni ne. To kika kashe. To shi kenan ni da yanzu ga abinci ka ce. Bari in je in ɗebo maka ruwa ɗin. Na gode. Da kun yi da biyu. To da minat. Abincin nan. To da sai dai in ci shi. A gurin makoki. Ina zuwa ne? Ok, to hau mu je. Mu je ko? Ka ɗauko ni sannan ka tsaya ka ɗauki wata? Ban gane na ɗauko ki na ɗauke ta ba. Me yake nufi ne? Amma ai ka san irin kishin da nake yi akan ka ko? Ke wallahi wa za ki ga yanzu saboda Allah da Annabi na abincin da nake nema. Sai ka wuce ka je ka kai ta amma ba zan shiga cikin keken nan ba wannan tana ciki. Kai. Yanzu saboda Allah idan ban nemi na abincin ba to soyayya zan ci. Me a ciki dan na ɗauke da Allah ki shigo mu. To ai sai ka wuce ka je ka kai ta. To Amin. Mu ce mu je. Ka wuce mu je. To tsawa kike min ne? Na ce ka wuce mu je. Amma dai wallahi abin nan da kike min wallahi ba na so. Ina ga maki wallahi. Zan yi maganin kin harai. Rike ni kafa mai suna wake na kallo. Idan kina zaune. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni. Lafiya kalau. Ina gajiya. Ba gajiya. Tambaya to niki. To Allah ya sa na sani. Da Allah. To ina ne? Hada Broad. Hada Broad. Hada Broad. A nan unguwar? A nan kuma unguwar shanu? Kai, gaskiya malam ni tun da aka haife ni a unguwar nan kwata-kwata ban san ina ne Hada Broad ba. To ai, na taɓa to wucewa, kuma sai haka nuna min gurin na manta ne. To ka dai ƙara gaba hala in ka samu mutane za su iya gaya maka amma ni ban san ina ne Hada Broad ba a nan layin. Kwata-kwata. Kai aljani ne? A'a ni itace ne. To Allah baka hakuri. Kai ma haka. Allah baka. Kai ne da hakuri. Ni Ni haɗa ba abin da na sani ai aya ce a Qur'ani. Haba awwal wannan ba girman ka bane ba wallahi. Me haka? Kaga? To me? To ya za ka cire mai kuɗi? za ka shaida ran tashin alkiyama ka gani da ido. Bari idan ya zo in ya ce ba kuɗin shi bane ba sai in shaida. Aiki fa na yi na samu kuɗi ba. Wallahi kariya kake ina hangen ka fa ina hangen ka lokacin da kake cire. Kai sauri ka zo. Duba aljihunka ga akwai kuɗi ko babu? Ba kuɗi. To ya baka kuɗin ka. Ka ba shi kuɗin shi. Me haka? Iska ne. Ya tattaro kuɗi. To na tsinta. Wai na shi. Ai kuɗi na ne ba ni. Ana ganin ka da siffa ta mutanen kirki har carbi ga hinan duk ka rataya. Yanzu ka yi haƙuri ka je kawai ka kyale shi. Ai kai mutane. Jika. To na rantsi. To da Allah. Ba sai na je hato. Gidansu yarinyar nan na gaya mata cewa kana da mata ba. Allah ya tsine min. Na rantsi da Allah. A wani. Assalamu alaikum jama'a. Ina masu buƙatar data kama daga 1 gig, 2 gig, 4 gig, 10 gig, 100 gig
1000 gig duka ina saidawa. Ga mai bukata zai iya kira na ta wannan lambar waya domin cinikayya da ni kai tsaye. Bayan sirikinka ya fito ka gaida shi, kana jin irin kunyan nan da ake yi ta tsakanin siriki da siriki, sai ka shafa kanka ka ji ba hula, kuma yayin da wani ɗan iskan aski ne a saman kanka. To ya kenan? Mafita ɗaya ce, ka kirawo wannan number waya domin sayan hula kowace kala ce direct daga Maiduguri, kuma a lokacin da kake so a kawo maka ita a duk inda kake. Easy Caps. Call 0904-099-8577. Shi Ramin Karya ba zai zama madawwami ba, watan wata rana za ya kure baɗi ba da rai ba. Ramin Karya ƙarshe ya zo ma ba da kyau ba, ba su mi dubara babu hali na yin gadara. Baka ba alaka da an gane ka a dinga ƙaura. Ramin Karya asalinsa ba na makunyaci ba, shi kuma gulmaci da munafiki ba abin aso ba. Ramin Karya bai zama tubali ba, inda rai da rabo ƙarshensa ba zai iya zo ba.